ka shiga yanayi zuciya kullum bugawa take yaushe gangar mu da kai farin masoyi har kabari ma ana tambayar shi za ce waye annabin ka faɗe shi sai mai rabo shi ne zai ambace shi Muhammadu Rasulullah masoyi sallallahu alaihi wasallam. Kai ganewa zuciya kullum bugawa take yaushe gangar mu da kai farin masoyi shi na farkon zuwa a halitta shi ya zo ƙarshe a cikon annabuta shi ne farkon tashirin da babu mafita sai shi kaɗai zai cire mu a yanayi Rasulullahi shugaba.
bayanin ba sha